tashi ka zauna. Ba zan taɓa rufa maka asiri ba, yayin da bincike ya tabbatar da ka aikata abin da ake samu da shi, wallahi sai ka rubuta asiri, kuma sai na sa a hukunta. So idan ma na rufa maka asiri an haɗa kai da ni kenan. Wadda ta bar wannan kujerar gaskiyar ta da rubun amana da sabta wannan ko matsayi ta ƙara. Amma kashin ba a je ko ina ba, dan haɗa kai da ni kenan. Wani shafi ba bincike ake ba, me ka na rantsa ka bari a gama bincike in ya tabbata sharri ne sai ka dawo ka ci gaba da aikinka, amma ba zai yi wa haka kai da ni a cuci kasa. Sharri to kaga ko ma menene bincike yana faruwa, so kuma daga lokacin da aka tabbatar da bincike har in ka aikata wallahi ba zan barka ba sai na samu wata kuma ita ce magana ta gaskiya. Ba zan a'a shi kenan abin da ya kawo dama kenan ga